Allah ya la'ance ta. Manzo Allah ya la'ance ta. Ya ce duk inda ganta a kashe ta. Bugu guda ma an kai mata lada 100. An kai bugu biyu inda Annabi lada 50. An kai bugu uku lada 25. Kaga shi yasa aka ba da bugu guda ya lada yanda ka da dan kyau kai ni. Ka ta kap wajen kai zaka bi ta. Saboda ya iska ce. Lokacin da aka je wa Annabi Ibrahim a cikin wuta. Kowane tsuntsu ya zo ya ne dama amma ita ta zo sai ta ƙara hura wuta. Tun daga nan ne sai Allah ya la'ance ta sai ya sa mata wuta cikin baki. Sai ya sa an ta buɗe baki daga wuta. To tana wani da gida na gizagi sai ta zo sai ta hura wuta. Sai ka ji an yi gobara. Duk irin gobara da ka ji ana yi sai a rasa dalili ba wuta ba a kawo nefa ba wanda sai ka ji an ce wuta ta kawo shege ce. Sai ta yi a wani da wannan. Sai ya sa addinin sun ce duk inda ka ganta kashe ta. Sannan malamai suka ce kuma ka samu abubuwan da za ka rika ajiye a gida wanda za ta so. Da akwai abubuwan da ke kashe ta kamar me? Kamar tahornuwa. In kana ajiye ƙwayoyin tahornuwa ko ana hesa ta to duk inda tsaka take cikin gidan za ta mutu. Ashe ya cancanta ma kowa ya jihadi wajen kashe tsaka. Saboda irin ladar da ake samu. Wanda ka san ka